Ku yi subscribe sannan ku kaɗa ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa har ma da ilmantarwa. Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Amminah kashi na 1. Asalinsu, Rahilat 'yar asalin Kamaru ce, su biyu kaɗai iyayensu suka haifa ita da yayarta Rahinat. Tun tasowarsu ba su san kowa a cikin danginsu ba, haka zalika su ma iyayensu ba su da wani cikakken dangi da yau za a nuna a ce ga dangin iyayensu. Kwanci tashi har Allah ya kawo wa Rahinat miji aka yi bikinta. Mijin nata mai suna Nadim, wanda ƙauyen su Nadim ke gaba da na su Rahinat. Akwai ranar da su Rahinat ba za su taɓa mantawa da ita ba, ranar da aka yi ruwan sama mai ƙarfin gaske wanda ya yi sanadiyyar rasuwar iyayensu baki ɗaya. Rahinat kuwa tana gidan yayarta Rahilat ta yi dare, sai ta yi zamanta da zummar da safe za ta yi sammako ta dawo gida, domin mahaifiyarta ta ja kunnenta. Muddin ta ga maraice ya yi, ta yi kwanciyarta da safe ta taho sakamakon rashin kyan hanyarsu. Washe gari labari ya je musu ruwan sama ya ci garinsu. Hankalinsu tashe suka nufi ƙauyensu jikinsu a sanyaye. Isarsu ke da wuya suka riski mummunan labari, domin gidansu ko alamunsa babu ruwa ya shafe shi tamkar ba a taɓa halittar rai a cikinsa ba. Da kyar Nadim ya rarrashe su suka koma ƙauyensu suka tafi cikin tashin hankali. Su Rahilat sun ci gaba da kula da Rahilat daidai gwargwadon iyawarsu. Bayan shekara 4 Rahilat ta haɗu da wani buzun matashi ɗan asalin Nijar mai suna Sajid, wanda kasuwanci ya kawo shi Nijar. Ya rasa mahaifin shi tun yana ƙaramin yaro, yana tare da mahaifiyar shi da 'yan uwan shi, shine ke kula da su gaba ɗaya a babban gidan shi da ke Nijar, domin yana da wadata sosai. Silar haɗuwarsu kuwa da Rahilat, a ranar Rahinat ta aiki Rahilat kasuwa, yayin da Sajid ya je kasuwar ƙauyen domin gudanar da kasuwancinsa. Babu wani abin da ya ɗauke hankalin shi kamar nutsuwar wannan yarinya. Ga skin ɗinta brown mai kyau yana ta sheƙi, amma dai ita ba fara ba ce, saɓanin shi kuma Nadim fari ne tas. Bai bar ƙauyen ba har sai da ya tabbatar da ya dasa soyayyarsa a cikin zuciyar Rahilat. Bayan makonni 4 da suka wuce, magabatan shi suka zo ƙauyen domin nema masa auren Rahinat. Duk da an kai ruwa rana kafin mahaifiyarsa ta amince, domin a cewarta ta fi son ya auri 'yan Nijar. Ba tare da ɓata lokaci ba, aka sa mako 2. Da labarin talaucin su Rahilat ya riski Ummi, mahaifiyar Sajid, ta ƙara jin tsananin tsanar Rahilat a zuciyarta, domin ita ba ta son haɗa jini da talaka, ko da a maƙota ne. Haka aka yi auren suka kai ta Nijar. Rahinat da Nadim kuwa jikinsu a sanyaye sakamakon mummunar tarbar da suka ga an musu, wulaƙanci a fili. Haka Rahilat ta ci gaba da zaman haƙuri a gidan tare da mahaifiyar Nadim, tare da mahaifiyar Sajid. Suka ci gaba da zama a cikin gida guda ɗaya, babban family house ɗinsu da ke Nijar. Sosai Rahilat ke zaman haƙuri, domin mutum biyu kawai take jin daɗin zama da su, daga shi mijin nata sai ƙanwarsa Rahilat, sai ƙanwarta Zulaihat wacce ke son ta sosai. Bayan shekara 2 Rahilat tana naƙuda, tana tsananin jin ciwo, amma Ummi ko leƙe ba ta yi ba, kuma tana jiyo motsinta, hasali ma tana kallo ta windo. Zulaihat ta tafi makaranta, yarinya tana cikin tsananin ciwo, amma wannan baiwar Allah ko ta leƙo. Can sai ga Zulaihat ta shigo, Allah ya kawo ta. Tana shigowa hankalinta tashe, ta fita da gudu ta shiga maƙota, ta kira ungozomar da take kusa da gidansu. Kai sa'a suka taho tare. Suna zuwa ba tare da ɓata lokaci ba, Allah ya bada iko, ya bada sa'a aka samu baby girl kyakkyawa, wadda ta yo irin jikin mahaifiyarta, sai dai ta yi ido ne irin na mahaifinta Sajid sak.
amma fa yarinya beauty ce. Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai farin sai mun sake saduwa